ba ma ji nake idan na shashafa wannan abubuwa na sai na ji kamar bana kyau. Amma duk ran da na shafa hoda kawai na sa mai a baki ina ji kawai ni fa babu macen da tafi ni kyau a duniya, haka nake ji. To yanzu a hakan ya na karata bare idan na shashafa wannan abubuwan. Ashe traffic zan ja kenan. Stepenie nan ina da shi daman, amma sunan a church ake kira na da Stepenie. To coincidentally kuma sai karakta dina a daɗin kwaya zai kasance Stepenie. To sai da Stepenie din duk sunana kawai Stepenie din da babu shi, bana amfani da shi a it's not official ake cewa ko. Ina zaman zamana ne sai na ga post din Arewa 24 lokacin ma ina karatu. Suna neman sabbin jarumai don a fara wannan sabon salon wanda ya shige dai. Sabon salo, to sai na zo na yi audition sai kawai sai Allah ya sa aka dace, and then sai na zo na fara a sabon salo, gashi muna yi har aka zo wasa farin girki, gashi muna kan yi har yanzu. To ai budurwar nasu din na fara tun dama. Madam Gloria, wannan matan dai. Oh sorry, mommy. Mommy na dai. Wajen dare. Idan aka gani ya ce, la ga Stepenie, sai su ce, ina Nasir, ina Madam Gloria, ina Stepenie, gani suke mu wai kwana muke gida ɗaya duk yan daɗin ko wannan a ce ina Aibi, ina man Nasir aka fi tambaya na ina Nasir. All the time wai sai su ce, wai ba da gaske kuke soyayya ba? Abin da aka fi tambaya na kenan ina Nasir, kuma ba da gaske kuke soyayya wai ba son shi kike yi ba? Abin da aka fi tambaya na kenan. To ya gaskiya ne gaskiya lamarin? Kuna soyayya ne ko ba ku soyayya? La gaskiya kuma? Gaskiya babu wani soyayya, kawai aiki dai. Kawai rubutawa ake aya mu a can wannan mu yi dai real mu nuna zahiri ga abun yanda yake. To shi sa mutane suna ganin kamar fa da gaske ake yi. Gaskiya ba wani soyayya, shi yana da rayuwarsa ni ma da rayuwata. Idan aka ce kwat an yi kwat kenan. Ta amma gwara yanzu da muna zuwa yawo, muna zuwa kallon fim tare, muna zuwa wani joint mu je, muna dai yawo da shi, muna daukan hotuna, muna posting, mutane suke cewa kullum tare muke da Nasir. Ko offset ma ko onset muna tare, offset din ma muna tare, gani ake gidanmu daya. To yanzu dai mun dan rage yawon ne. Ko da babu komai? A babu komai gaskiya, yana da budurwa ne ma ina da. Why sorry na? To, ni problem ina kenan. Idan na shiga wanka ka bani minti 2 na gama. Kuma idan na fito bana kwalliya ma, simple. Wanda yana bani wahala complete a rayuwa wai in ɗauka makeup in zazzana. Saboda beauty din nan kyan mace is in your self confidence. Ya hakuri na amfani da turanci. To gashi na yi kokari dun interview din da na dan sa kaɗan yau, amma kuma na manta when last na sa jan baki, kuma wannan jagira yayi shekara 1 ban yi ba gaskiya, I will not lie. Yana mun wuya ne wai in zauna ina ji kawai haka na fi kyau, abu kowa kyau gaskiya. To yanzu a hakan ya na karata bare idan na shashafa wannan abubuwan. Ashe traffic zan ja kenan. Kawai gaskiya haka nake ji, haka na fi kyau. Idan na shafa abubuwan, idan shi ne kyan mace, akwai ashe za a samu matsala gaskiya. Dogon riga. Na fi son dogon riga, amma kuma ina sa riga da skirt din ma. Da gaske na fi son ƙananan kaya. Ba ma ni da atamfa. Da sai dai a sa ni dole a ce kai za a ma ɗauka kayan ne aka yi matela ya ɗinka, ban sani ba sai a kawo min. To amma yanzu girma ya zo, ya za a yi.
gaskiya ina tsoro duka, amma kyankyaso da sauki idan na gani. I'm not used to kyankyason ba, amma kuma shi bana gudu dai idan na gani, bana firgitawa sosai hakan nan. To amma ina ka dangare na su mene ma kace mage, na tsani mage ma completely a ciki complete. Gani nake idan na ga mage yanzu zan yi mafarkin magen anjima. Ni kaka ce mai yar ƙauye, saboda akwai wani colleague ɗina da na ce mai okay ni Nijar na taɓa zuwa kaɗai. Abubuwa da yawa gaskiya, amma tunda ni business woman ce, a ce gobe idan aka ce Sara, ina son legit kuɗi fa, idan na ce ina son in kuɗance, I mean legit kuɗi, ina son in shahara. Ba na haramun ba na kaina, wato ya ake cewa gumina ba, sannan kariya ɗina kuma na acting. Shi ma ina son in ci gaba, gobe ina son in kai wani matsayi. A haka ma I thank God fa already. Sannan kuma ina son luxury life gaskiya. Ina son in more mai yanzu ana nema dai, amma kuma gobe ina son a ce kuɗin nan sun taru, ana jin wa'annan marsandin nan, ana ina ji wagon. Ina son ji wagon a marsandi, akwai wasu da ina so.